masoya ne saba da lokaci karka dinga tsokaci komai da za ka yi Allah za ka sa gaba. Yan gudun auta ya miji bai kunnu na kokari kun zamo san gama je a ta tsara da gatari dukkanin kuma zara mata ba ku da jimiri hakuri ya kai ku zuwa gaba sau na da marmari. Yan gudun auta masoya ne ku halin ku daban da sau na ne kowa ya ja kuwawa ne zai kwana amari ko ya kwana kabari Allah ya taimaka muku mata mazan ku yayi. Kowa ya ce da ku kula ce ne da shi ko da yaushe ta ku fuskar kwai murmushi ni ko gare ku haka zan ke kashe kauna kuke gwadawa ba ko fushi komai da lokaci tabbasa sakon ku ya iso tilasa da lagun ku ai gudun cikasa. Yan gudun masoya auta MG boy nasara ta cin masa'a duk inda kuke. Ina ganin masoya sun zo gwani shi ne ake kira da gwarzo lalai nama ba aka yi ga tozo mai rabo shi za yake ta hazo godiya gare ku ya fara mata maza da ya kara ga wuta ta san ku ya rura. Yan gurbi masoya a wuta MG boy ya ba ku lokaci so bai zama abin sana ba. Sufu angon Jamila kama da na yi wa gaisuwa malam kama da na yi gaisuwa koye ko sori na yi ma gaisuwa isare ya zo shi mu na yi gaisuwa yawo warau na yi ma gaisuwa asko ko sori na yi ma gaisuwa haya ka daɗe dilin ina a gaisuwa tijjani da malam ina gaisuwa asuman da lumfuna yi ba a gaisuwa ya kuma zango ina gaisuwa lawalle jojo ina gaisuwa hashimu na hadijatu ina gaisuwa azizin hullela ina gaisuwa naziru baban hadiba gai gaisuwa salaki mawa ko sauri gaisuwa haya makera da lumfu ina gaisuwa sabi dogo da lumfu ina gaisuwa haruna kamado ina gaisuwa sa'adu baban mubarak ina gaisuwa akimu ta kusa ina gaisuwa muhammadu takana mata ina gaisuwa husaini da lumfu ina gaisuwa wahid zaki da lumfu na gaisuwa adana shi da edal gaisuwa basiri sarki bagai ina gaisuwa a to dubal dulunfu ne gaisuwa musa dan kare dulunfu ga gaisuwa no sarki zan ango ina gaisuwa zabbai an gwara hana ga gaisuwa sa'adu luba kama da na gaisuwa maskaras ko sore na yi ma gaisuwa